ba, wanda ya boye so ga ɗaha bai ya halarci ba, wanda yake gyarar mai sansa bai yi mutunci ba, wanda yake buya a sansa bai yi dabara ba, wanda yake ta'awo a sansa bai haulayi ba, wa ya fi koko ya kai kamar sa ban ji ga Allah ba, kamar sa a ce babu tun babu ba a furta ba, kamar sa wajen Allah ba zai ba zai kara ba, irinsa guda ɗaya ne da din sani bai je ba, wa ya taho ya tafi yana gurin bai murkun ba, wa yake sanda yake yaya yake bata cin masa ba, wa ya zamo dacen bai buya bai bayyana ba, wa ya zamo ainihin sama bata cin masa ba, wa Allah ya rike bai bar sakan da salati ba, wa ya ba Allah du ba uban alƙasin ba, dattaka ɗaiɗai juna ka ne ba a kulle ba, ba shi ka bai kowa waye ya zo bai samu ba, babu abin cewa ba a tuba a zo ba, banda Rasulallah